cikin Pulse Miners. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku dai jama'a. So kamar yadda kuke gani, Pulse dai sun bayyana cewa za su yi pre-market nan ba da jimawa ba. So kamar yadda kuke gani za ku ga sun sa tax wanda yake nuna mana cewa nan ba da jimawa ba. Kamar yadda kuka gani kuma sun yi posting din a community ɗinsu sun ce Pulse buy and sell wannan ɗinsu yana nan zuwa. You will be able to buy and sell your Pulse before the token launch. Kamar yadda kuka gani suna bayyana cewa za ku iya siya da sayarwa na token ɗinsu kafin a yi launching, ma'ana pre-market kenan. So kamar yadda kuke gani za mu je mu yi tax ɗin, yadda za ku yi tax ɗin. Kamar yadda kuke gani za mu zo wajen N, mun zo wajen N za mu taɓa start. Kamar yadda kuke gani za mu shiga browser, za mu jira shi ya buɗe kamar yadda kuke gani. So wa'inda ba su yi connecting wallet ɗinsu ba su tabbatar sun yi connecting ɗin wallet ɗinsu ta site, sun yi verify. Kamar yadda kuke gani za mu zo nan sama za mu taɓa, sai mu zo free market. Za mu zo mu taɓa free market information. You must be eligible for Pulse drop in order to access the page. So za mu yi got it. Sai bayan mun yi za mu koma can baya. Kamar yadda suka ce before ka iya siya da sayarwa sai ka tabbatar ka zama eligible. So za mu yi loading in page ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu jira shi kamar yadda kuke gani yana checking processing. So za mu koma wajen N kamar yadda kuke gani sai mu yi claiming ɗin tax ɗin nan. So in dai kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon. So sannan kuna tambaya za ku iya dropping a comment section.